ma'ana yadda abin shi shine kana nan kawai kana aiki a wannan fuskan yanzu misali mu ɗauka cewa a yanzu ina a wannan fuskan na buɗe shi wannan software ɗin da ake kira Jalili kamar haka ina aiki da Jalili a nan a wannan fuskan kenan ko yawa to da na buɗe sai zama to ina so in buɗe wani abu a wata fuska to abin da zan yi shine sai in danna a keyboard ɗina alamar window da kuma control da D idan na danna window control D haka to za ka ga fuskar kwamfutar na ya motsa amma za ka ba alama abin da ya faru zan ƙara danna window control D za ka ga babu alamun wani abu da ya faru to amma idan na zo nan setting nan sai na danna wannan alama za ka ga window nan sun buɗe to idan na zo nan na ce a wannan window ɗin ita kuma a nan ina son in buɗe BS Code sannan sai in sake koma again in ce ita kuma a window na uku ina son in buɗe Triutos sannan sai in sake koma in ce a window na hudu ita kuma ina son in buɗe AnyDesk to dukkan su dai za ka ga suna pop-up wanda za su je su buɗe kamar yadda nake so zan riƙa aiki na different window desktop wannan shi muke nuhi da multi desktop wanda idan ka duba na riga na aza har da shortcut nashi a kai yanzu idan na zo nan sai na ce to ni yanzu ina so in hau wannan window ne yanzu idan ka duba abin da ya faru da na wannan duka na accepting waɗannan abubuwan akan nan ne to amma me ina so a ce in ɗauko misali tun da akan nan ne na aje idan na kawo nan sai ta nan za ka kamar sun fito idan na kawo ka gani ga window nan ta fito saboda a yanda nake kunna waɗannan na ƙasa ina kan window 4 ne to idan na zo ina so in yi switch zan danna window sai in danna arrow na hannun hagu ko kuma in danna arrow na hannun dama wanda zan riƙa yin switching da wannan waje zuwa wannan waje don haka bari ka ga abin da zai faru zan zo in sake danna sai in ce to ni yanzu ina son MDM dina yana kan window 4 to ina so Camtasia ta dawo akan window 1 sannan ina so BS Code ta dawo akan window 2 sai mi kuma to sai in zo in yi haka to a yanda na haka yanzu idan ina so in gudda daga wannan window din sai in danna Windows Control kibiya ta gaba Windows Control kibiya ta gaba Windows Control kibiya ta gaba to a haka zan rika yi Windows Control kibiya ta gaba yanzu na kai ƙarshen window Windows Control kibiya ta baya Windows Control kibiya ta baya Windows Control kibiya ta baya to idan kana so ka gane cewa lalle abin nan yana canza bari mu gwada canza window na bari mu gwada canza shi kala na setting na window idan na zo nan sai na danna display kamar haka din nan ina so in canza kamar misali wallpaper to a yanzu yadda zan yi shine yanzu ina kan window bari in shiga a window 4 na ƙarshe din nan to ni shiga window 4 sai in ce mai next background window domin in canza window yanzu ka kala window din da gare ni ban sani ba to yalla ko desktop din zai iya canza window ya canza kayya da yake ina amfani da abu guda amma dai duk babu dama duk dai abin da zaka yi shine zaka yi amfani da kowane window a inda ga dama Windows Control kibiya ta baya zaka dawo wani Windows Control kibiya na baya zaka yi wani wanda haka din fa yana canza saboda dai babu wani abu da ya bude a wajen ne zaka kama ba abin da ke faruwa amma dai na tabbata idan ka rike control da Windows sai ka sa kibiya ta gaba kusan maballin nan ka na calculator to zaka ga cewa kana ta juyi ta inda ka ga dama ta inda ka hita din nan ba ta nan kake shiga ba ta inda ka shiga ba ta nan kake ta kaga kenan kana aikin ka na farko a nan ka aje aikin ka na biyu a can ka aje aikin ka na ina a nan abin da zai baka shawa sosai wannan shine wani abu da ƙwararri ma suke amfani da shi kusan kowane lokaci